za mu so mu ji bambanci da waɗancan fina-finai da kuka yi a da na masu sa'o'i 2 sa'o'i 3 da wannan fina-finai masu dogon zango kuma kuka dawo ma yanzu kuka datse kuka ce masu matsakaici. Wato gaskiya suna da bambanci sosai. Wannan fina-finan da ake na yanzu masu dogon zango ana yin su ne kawai na dole, babu mafita, dole kawai shi ake yi yanzu a samu kuɗi, amma ba wai saboda ana jin daɗin shi ba, saboda ko samun kuɗi ne. Fina-finan da aka yi baya masu gajeren zango na masu awa 1 awa 2 on video ɗin nan, wallahi irin kuɗin da ake samu ya wuce duk tunanin mutum. Amma yanzu kawai kama ne, dan nemo tallalluka, saboda da tallallukan ake ragewa. An nemo tallallukan ka dan zuba su a ciki, kaje kuma YouTube sai su je su dan biya ka wani kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Menene tunaninka akan Netflix har yanzu kun kasa kaiwa nan gurin ba, ko labaran ne ba kwayi masu kyau? To gaskiya fina-finan Netflix suna da wahalan gaske. Sannan abin da nake kallo kawai har yanzu gaskiya kawai suna ganin kamar standard ɗinmu a arewacin Najeriya bai kai irin da za mu yi fina-finan Netflix ba. Do mun yi mati a zazzau mun kai shi har yanzu yana kan Netflix. Shi ne kaɗai fim ɗin Hausa 100% pure Hausa da aka kai shi Netflix kuma suka karɓa. Amma tun bayan shi, so sauran fina-finan za ka ga mix of English da kuma Hausa ne. So requirements ɗin yasu ne gaskiya yana da wahala. Yana da wahala. Ba ka ganin idan kuka ɗauko gargajiya sosai, an nuna ƙauye ba za su karɓa? Duk gargajiyar da ka ɗauko, yanayin requirements ɗin nasu ne yana da wahalar gaske. Equipment ɗin da za ka yi amfani da su da bin wasu ƙa'idoji. So gaskiya ba kowa zai iya zuba wannan kuɗin kuma ya caca ya kai su karɓa ko ba su karɓa ba. Shi ne abin gudun. Amma da suna karɓan, kuma sannan akwai wani abu a ciki, akwai monopoly a cikin harkar Netflix ɗin. Akwai waɗanda suka yi ma gurin haka, wanda kafin ka bankara ka shigan yana da wahalan gaske. Rahama tana da wani baiwa guda ɗaya, tana da naci sosai in ta saka abu a gaba. Tun da ka ga Rahama ta yi naci har zai ta haƙura, tun daga mati a zazzaye shiga ba ta sake samu ta sake penetrating ta shiga ba, to ka san abin ba ƙaramin abu bane. In ba haka ba wai maganar story bane ko kuma kayan aiki. Akwai mutane da yawa da za su iya zuba kuɗin su in sun tabbatar da cewa za a karɓa, su nemi story mai kyau da equipment mai kyau da ma'aikata masu kyau a yi aikin a kai. So gaskiya akwai wani abu da a cikin Netflix da mun kasa bankara shi har yanzu. Wace ce shawararka ta ƙarshe? Ta yi kuka da YouTube da kuma halin da ake ciki yanzu akan makoma Kannywood nan gaba. Gaskiya wato sai mun ƙara zagewa da gaske mun nemi wasu mafitan, saboda YouTube kaɗai. YouTube ana samun kuɗi a YouTube. Ana samun kuɗi a YouTube a fina-finan kudu. Amma fina-finan mu na nan arewa akwai problem ɗin ma da muke facing, babban problem. Wajen problem guda 2 ne ina jin ko 3. Na farko, za ka yi fim ɗinka ka dogara da YouTube kaɗai da 'yan tallallukan da za ka kai. Kana sakawa a YouTube, barayi za su ɗauka su yi downloading ɗin shi su je suna sakawa $50 $20, wanda viewers ɗin muna da viewers Najeriya da wajen Najeriya, viewers masu yawan gaske. To da Allah zai sa waɗannan viewers ɗin namu za su je YouTube ɗin su kalla, da magana ake in kai fim ɗaya kafin ka sake ma sai ka daɗe, saboda billions of naira za ka samu. So amma mutum 1000 sun kalli fim ɗinka, amma waɗanda suka je YouTube suka kalla ba su fi mutum 100 ba. Ka fahimta? Mutum 900 kawai downloading ne zai tuttura musu $20 $50. Kaga an karya ka. Sannan baya da haka akwai masu sawa a wannan manhajar ne ake ce mata Telegram. Za a ɗauki fim ɗinka, ɗan viewers ɗin da muke da su na diaspora da suke zuwa su kalla a YouTube ɗin. So za ka samu akwai group da suke kan Telegram.
kawai wani daga ciki ko zai ɗauko fim ɗinka ko zai ɗaura akan telegram, waɗannan gayyan mutanen ko sai su tafi telegram su kalla. Sannan mu dan inda ake samun kuɗin tallallika ne, to wanda zai ɗaura kuma akan telegram sai ya cire tallallikan sai je saka akan telegram. To kaga yaushe wani zai je YouTube yana kallo talla na shigowa, kaga an karya mu bas, an karya mu, muna ji muna gani, kawai kama ake yi, a dan kamo nan a kamo nan a dan samu na tuwo, amma kuɗin yanzu abin da zai baka mamaki waɗannan yan fina-finan na kudu saboda ba su da yan downloading ɗin, in sun saka a YouTube ɗin wanda yake so kalla sai dai da YouTube ɗin ya kalla, sai ka ga an sa fim a cikin awa 24 ya kai miliyan 3 miliyan 4, amma mun duk bala'in fim ɗinka fim ɗaya ne ya taɓa yin wannan, ya taɓa wannan breaking wannan record ɗin a cikin awa 24 ya kai miliyan 1, shine labari na mai nasara. Ban da shi sauran sai dai ka ga after 1 week after 2 weeks tukuni suke dangwalan miliyan 1. So amma can fina da miliyan 4 miliyan 5